tukin ganganci yayyawa jama'a ku yi gyarawa ESA za kallabi yake fadakarwa yawa jama'a rayuwa da cutar kai ba ma shakka don Allah gwamnati ki dubawa. Tukin ganganci yawa jama'a rayuwa da cutar kai ba ma shakka don Allah gwamnati ki dubawa. Tukin ganganci yawa jama'a rayuwa da cutar kai ba ma shakka don Allah gwamnati ki dubawa. Bismillah bana Allah mai baiwa Dan Allah gwamnati ki dubawa. ni da yar nasiha zan yi furtawa Dan Allah gwamnati ki dubawa. kan tuki na banza wanda ba nutsuwa Dan Allah gwamnati ki dubawa. fata na wajen Allahu sarki na ya saka gwamnatin ta yi gyarawa Tukin ganganci yawa jama'a rayuwa da cutar kai ba ma shakka dan Allah gwamnati ki dubawa. ita yi salatin kamar na iyaka Dan Allah gwamnati ki dubawa. kun sarsu da ɗahe mai garin maka Dan Allah gwamnati ki dubawa. dan darajar ne kowa yake harka Dan Allah gwamnati ki dubawa. matakan tsaro a jera jakashin wanda ke ta doka ai kamawa Tukin ganganci yawa jama'a rayuwa da cutar kai ba ma shakka dan Allah gwamnati ki dubawa. an iya tuki amma ba a kulawa Dan Allah gwamnati ki dubawa. ba a san ka'ida na tuki ba ya yan uwa Dan Allah gwamnati ki dubawa. sai shegen gudu akan titi ba wajen zuwa Dan Allah gwamnati ki dubawa. a daina yin gudu cikin gari ina nasiha in an ƙi gwamnati za ta yi kamawa Tukin ganganci yawa jama'a rayuwa da cutar kai ba ma shakka dan Allah gwamnati ki dubawa. amsa waya kana tuki baka burge ba Dan Allah gwamnati ki dubawa. ko kuma kalla bayan kai ne direba Dan Allah gwamnati ki dubawa. mai yin hakan ya daina ba ta ba Dan Allah gwamnati ki dubawa. in kuma ka ki karkai rarrashin gwamnati in kake ta akama ai daurewa Tukin ganganci yawa jama'a rayuwa da cutar kai ba ma shakka dan Allah gwamnati ki dubawa. sannan ran fakin ai dainawa Dan Allah gwamnati ki dubawa. nemi wajen da ke space ne kai fakawa Dan Allah gwamnati ki dubawa. kar kai fakin waje su kake dan uwa Dan Allah gwamnati ki dubawa. har ila yau ina ƙara jaddadawa yin hakan a daina ko ai kamawa Tukin ganganci yawa jama'a rayuwa da cutar kai ba ma shakka dan Allah gwamnati ki
ka bi sannu sannu kan ka zo inda za ka yi fakawa. Tukin ganganci yayi yawa jama'a, rayuwa da cutar kaiwa ma shakka don Allah gwamnati ki dubawa. Sai ka gi fita ne ba za ka tsaya. Don Allah gwamnati ki dubawa. Inda wani gaba ka bi shi a baya baya. Don Allah gwamnati ki dubawa. Daddaure ka aikata kar kai jayayya. Don Allah gwamnati ki dubawa. Tafiya sannu sannu kwana nesa dan uwa har zai fita ka samu kai fakawa. Tukin ganganci yayi yawa jama'a, rayuwa da cutar kaiwa ma shakka don Allah gwamnati ki dubawa. Kai tafiya akan hannunka ba kaucewa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Especially a wanwe ba a kulawa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Jeran gwano ayokar aiko sawa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Ma'ana na dama bi dama na hagu bi hagu za ka gano ko ina babu cunkushewa. Tukin ganganci yayi yawa jama'a, rayuwa da cutar kaiwa ma shakka don Allah gwamnati ki dubawa. Aikata suna da faman ku gyarawa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Amma kullum kuna barewa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Har masu turi na kura ku gyarawa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Ubalan na mutane ko na kaya duka don Allah direbas ai dainawa. Tukin ganganci yayi yawa jama'a, rayuwa da cutar kaiwa ma shakka don Allah gwamnati ki dubawa. Shaye-shaye direbas ai dainawa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Ko tseren gudu a titi ai dainawa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Ga dosta a caɓa ku dainawa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Bacci a daina a yayin da ake tuki in an ji gyangyaɗi ai fakawa. Tukin ganganci yayi yawa jama'a, rayuwa da cutar kaiwa ma shakka don Allah gwamnati ki dubawa. In za ka tsallaka titi kai dubawa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Kar kai gadara sai in harba kowa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Sannan ne kake da damar kai tsallakawa. Don Allah gwamnati ki dubawa. Ni da shawara na bayar da irin nasiha don Allah gwamnati ki dubawa. Tukin ganganci yayi yawa jama'a, rayuwa da cutar kaiwa ma shakka don Allah gwamnati ki dubawa. Tukin ganganci yawa jama'a rayuwa